الرحمن الرحيم. النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وأولي الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا كان ذلك في الكتاب مسطورا. نعم الله بارك الله cewa tabarni game da tabbani naka ga amfani da sunan ka ba musulunci bane to sai ke tabbatar mana da alaƙar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama matsayin sa na jagora manzo alƙali shugaba Allah ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ne aula da mu'minin min anfusihim wanda ya fi cancanta da mu'minina da kawunansu yadda za ka so annabi yadda za ka so kanka an fi so ka so manzo Allah sallallahu alaihi wasallama fiye da yadda kake son kanka wa azwajuhu mata manzo Allah sallallahu alaihi wasallama su kuma ummahatuhum iyayen mu'minai dan haka duk wanda ya ce matar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba ayyukansa ba ce ana da ya zama fasiki waɗansu ma sun ce a kafiri ne sai da ana zancen mu'mini matar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama iyayensa da shi kuma ya zama ce ba ayyukansa ba ce kamar masu aikata ummina Aisha radiyallahu anha da ummina Hafsa radiyallahu anha duk wanda ya ce ba iyayensa ba ne to ya zama fasiki وأولي الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين. كانوا سوكرنا آية علاقة من الله صلى الله عليه وسلم يا هذا يبوتك فكان المهاجرون يا الأنصار حتى تأتي المهاجر الأنصار زي يتبع المهاجر يلاجيش وما سيتم تغير سر وأولي الأرحام يوم نزلت بعضهم sashen su aula bi ba'in su ne suka fi cancanta da sashen fi kitabin lahi cikin littafin Allah wato wajen abin da ya shafi gado kenan minal mu'minina wal muhajirin sai dai su al-mu'minai waɗanda suke al-ansari yan uwansu ko al-muhajirin yan uwansu to wannan yan uwantaka ta musulunci amma babu laifi idan mutum ya mutu ya bar kuɗi aka raba a magadansa babu laifi illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufa kyautata aikata wani abu na alkhairi zuwa ga ƴan uwan waɗanda suke na ainihin addini wannan shari'a ta yarda da haka kana zalika fil kitabi mastura wannan magana ta ƴan uwantaka ko kuma ainihin ƴan uwa su suka fi cancanta da ƴan uwa ko kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine ya fi soyuwa ga mu'minai da kawunansu wannan magana ce wadda take rubuce a cikin lawul mahfuz da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hadisi yake cewa ina rantsuwa da wanda raina yake hannunsa wato yana rantsuwa da Allah subhanahu wa ta'ala cewa ɗayan imaninsa baya cika hatta akun ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi sai na zama ni ne mafi soyuwa a gare shi da ƴaƴansa da iyayensa da ƴaƴansa sai ka shi ka fi son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan iyayenka akan ƴaƴanka sai na Umar wata rana ya zo yake ce ya Rasulullahi wallahi da anta ahabbu ilayya min kulli shay illa min nafsi wallahi tallahi ya Rasulullahi kai ne mafi soyuwa a gare ni dukkan komai da ka sani a duniya sai dai raina kawai sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce la wallahi nafsi bi yadihi hatta akuna ahabba ilayka min nafsika ina rantsuwa da wanda raina yake hannunsa har sai na fi soyuwa a gare ka daga ranka ya Umar sai na Umar bayan ɗan lokaci sai dawo yake cewa fa qala kuma sace fa innahu an yanzu kan abin da ke ji ya Rasulullah kai ka fi soyuwa a gare ni da raina da ni kaina sai manzo Allah ce wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce al'ana
yanzu kan imanin ka ya cika ya umar. yanzu abin da ake so dole ne ya kasance kana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallama fiye da iyayenka, fiye da dukiyarka, fiye da 'ya'yanka. idan da za a taɓa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ko a taɓa sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama to sai inda ƙarfin ka ya kare ko kuma kafar ta tafi. ba daidai bane a matsayin ka na musulmi a ci mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ka ce ai Allah yana ganin su. in ka yi haka amma da za a taɓa ma'aikinka ko a taɓa wani shehinka sai ka ji duniya an ce ka gaba ke daya. to da inda aka cewa an ci mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba a dau mataki ba akan wanda yi wannan abu to akwai ayar tambaya. alhamdulillah kamar khadimu Islam da fata Abdullahi Gandoji gwamnan Kano Allah ya saka masa da alkhairi lokacin da aka samu dan tamore Abdul Jabbari yana cin mutunci ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi ya dau mataki a kansa wanda kusan malamai ta kowace kwana aka saka fito daga ƙarshe ma yayarsa Karimullahi dan gidan Nasu Kabara shi da kansa ya fito yake cewa idan aka dagawa Abdul Jabbar kafa saboda ya fito da gidansu ba su yafe ba sai da ba za a taɓa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a yi shiru sai da wai cewa ya fito daga gidansu yake cewa ma'aikinsu ya yi baiti 85 a kan girmama sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. wani abin shawa yake cewa kusan ƙarshen rayuwarsa ma ya sake ɗauko waɗannan baitutukan ya zo ya musu sharhi ya ƙara jaddada alaƙarsa da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya jaddada alaƙarsa da ainihin ƴaƴansa da ainihin ɗalibansa. ya kuma abin mamaki ne a ce wai wani daga cikin ƴaƴan malam Nasir Kabara ya fito yana aibata sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bal ma har ya zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. wannan ba daidai ne, an gane ku. dan haka yanzu matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam iyayenmu ne, amma akwai hukunce wanda suke dangantaka da mahaifiyarka. matar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu wani kamar ni mahaifiyarka ba mahaifiyarka ba ce. أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا ليسأل الصادقين عن صدقهم وأعد للكافرين عذابا أليما. الله تبارك وتعالى يقول وإذ أخذنا من النبيين يا رسول الله فكانت الأمة لوكة مكرك الأولي أخذنا من النبيين لأن ما ميثاقهم الأول أن الله يرسل لوكة يا النبي آدم أنا عالم الزر وأنا تكين أيدي زفر النبي آدم عليه السلام lokacin da Allah ya yi alƙawari da mushrikiya alastu bi rabbikum qalu bala suka ce gaskiya ne. wanda shi Allah ya alƙawari da annabawa wa minka da kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa min nuh da annabi nuh alaihi salam wa ibrahim da annabi ibrahim wa musa da annabi musa wa isa ibn maryam da annabi musa da isa dan maryam. so da dama lokaci akan faɗa annabawa ba a faɗan ma'aikansu, shi wannan kamar mafhum akan kawo mafhum duk ka gano cewa akwai mafhum tunda Allah ya ce Isa ibn Maryam annabi Isa dan na Maryam kaga
takan yi fushi, duwatsu su yi fushi, ƙasa ta yi fushi cewa Allah ya rikida. Allah ce takadu samawati yatafattarna min wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'aw lir-rahmani walada wa ma yanbaghi lir-rahman an yattakhidha walada in kullu man fi as-samawati wal-ardi illa ati ar-rahmani 'abda. Sama tana neman ta tsatsage, haka duwatsu suna neman su rugurguzu, ƙasa ta tsatsage, sai da an yi da'awar cewa Allah ya yarda masu cewa ainihin annabi Isa dan Allah ne, ko kuma su Yahuda masu cewa Uzairu bin Allah, annabi ba Uzairu dan Allah ne. Duk lokacin da aka fi wannan magana sai duniya ta yi kamar ta tashi, sai Allah ce sai haƙuri lokacin tashin duniya yana zuwa. Da haka waɗannan da aka gano mana su ne ulul azumi na rusul. Idan ka ɗauki annaba kan baki ɗaya 100,000 da 20,000 idan ka ɗauke su ta kan baki ɗaya waɗannan guda biyar da aka faɗa su ne ulul azumi, su ne suka fi kowa daraja da baki ɗaya. Sannan kuma idan ka zare annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi ne kuma ɗaya tamkar da goma, shi ne shugaban su ta kan baki ɗaya. Da Allah ke cewa ulul azumi kamar da ake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam fasbir kama sabara ulul azumi min ar-rusul, kai hakuri kamar yadda ulul azumi min ar-rusul suka yi hakuri. Kamar mai tambaya ya tambaya su a da ulul azumi, yace wa minka wa min nuh wa ibrahim wa musa wa isa ibn maryam, kamar da ta shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi nuhan. Wato wannan addinin na addinin musulunci wanda aka yi wasiya ga annabi kuma muka yi wasiya zuwa gare ka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa Ibrahim wa Musa wa Isa da annabi ka waɗanda su ne ainihin a wurin azumi min ar-rusul. Allah ya cewa ya wada alƙawari a kan nabi Musa al-Ghalib, mun rika alƙawari mai ƙarfin gaske tare da su ainihin annabawa. Kowane annabi abin da ake da shi idan annabi ya zo za ku taimake shi wala tansurannahu, shin za ku taimaki addininsa? Qala aqarartu, suka ce tabbas mun tabbatar da cewa za mu taimake shi. Allah ya ce to ku tabbatar da haka, ku shaida ima wa ana ma'akum min ash-shahidin. Malaiku suka shaida, Allah ya shaida cewa kowane annabi da aka zai aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a samu annabi Musa yana da awa ta annabta, inda annabi zai zo annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to annabi Musa zai aje manzancinsa ya zama dan rakiyar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi Musa ya ce ya yarda da haka, annabi Isa ya ce ya yarda da haka. Ashe tunda wadancan annabawan ba sa nan a yau, sai aka ce ga waɗansu masu da'awar su mabiyan annabi Isa ne ko mabiyan annabi Musa ne alaihi salam. To yanzu an sanya din cewa addinin da suke yi Allah zai ba su lada, amma idan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo to daga ran da ya zo kuma yanzu addinin su ya zama kwandam, ya kuma addinin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine addini ɗaya da za a yi Allah ya yarda da su, domin yana cewa inna dina inda Allah islam, lalle addini karɓaɓɓe a wajen Allah shine addinin musulunci, addinin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ومن يبتغي غير الاسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الاخره من الخاسرين. duk wanda ya riki wani addini daban wanda ba musulunci ba to ranar gobe kiyama yana daga cikin tababbu. Dan haka duk wanda addinin musulunci ya zo a hannun annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo to ya bar wancan abin da yake yi ya dawo ya rike addinin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine addini na gaskiya, shine addini karbabbe a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wani abin shawa idan kana kiristanci sai ka zo cikin musulunci, wancan bauta da kai wa Allah a cikin wancan addini na kiristiyanci kafin zuwa musulunci ko kafin ka fahimci addinin musulunci, za a kora a ba wula ta yi tunan ajira marra ta yi za a ba su ranar su guda biyu ga baki daya. Da haka ake cewa duk wanda da za a zo a ce ba wanda zai shiga aljanna sai wanda ya yarda da annabi Musa alaihi salam, ashe musulmi zai shiga. Ba wanda zai shiga aljanna sai kirista wanda ya yarda da annabi Musa alaihi salam, musulmi zai shiga. Amma da za a ce ba wanda zai shiga aljanna sai wanda ya yarda da annabi Muhammad, ashe ba wanda zai shiga aljanna sai musulmi kadai. Da haka matsayin ka na ce su ko kirista ya bayan ko kirista, idan ka shigo
musulunci ba kai hasara annabi Musa ba, domin addinin musulunci amana rasul bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin min rusuli. Kaga manzo Allah ya imani, manzo Allah sun imani ga baki ɗayan su, dukkanin su sun yarda da Allah, sun yarda da littattafan da aka saukar, sun yarda da manzannin da aka saukar. La nufarriqu bayna ahadin min rusuli, ba ma rarraba tsakanin ainihin manzannin Allah subhanahu wa ta'ala. Domin musulmi musuluncinsa baya cika sai ya yarda da annabi Isa alaihi salam, sai ya yarda da annabi Musa alaihi salam, dukkanin annabawan da baki da sabanin kiristanci, sabanin yahudanci. Da haka ne zuwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya rushe wani addinin musulunci, duk da su ma wadancan annabawan da baki da musulunci suka yi, ba wanda yi wani abu daban wanda ba musulunci ba. Ga annabi Ibrahim yana yin ƴaƴansa wasiya wa ausa biha Ibrahim bani wa yaqub, lokacin da ya mata aduna min ba'di suka ce qalu na'budu ilahaka wa za mu bauta mu ubangijinka, shine ubangijin ya yi kakanni, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Da ƙarshen aya suka ce wa nahnu lahu muslimuna. Kaga annabi yaqub, annabi isma'ila, annabi ishaq, dukkanin su musulunci suka yi. Gashi annabi yusuf alaihi salam, dan annabi yaqub alaihi salam, shi ma lokacin da ya zo gab da mutuwa cewa yake rabbi qad ataytani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ardi anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Kaga annabi yusuf shi ma abin da yake nema cewa Allah ya kashe shi akan musulunci, wanda ita ce wasiyar da Allah ya mana, ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimuna. Fir'auna ba ya fahimci cewa duk wanda ya mutu akan musulunci zai samu tsira. Lokacin da ruwa masa yakin taro na taro cewa yake la ilaha illallah amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimina. Allah ce al'ana wa qad asayta qabla wa kunta minal muslimin falyawma nunjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Kaga Fir'auna ma ya san cewa musulunci a shi shine addini. To da haka duk wanda yake so yake kan wani cici da ba na musulunci ba, ya dawo zuwa ga addinin musulunci shine tsira a gare shi. Domin shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine shugaban annabawa, shugaban manzanni, shugaban ulul azmi gabaki daya. Shi ne Allah ya cewa annabi me yasa annalina, me yasa Allah ya ce ya wannan alƙawari, sai ce me yasa as-sadiqina an sidqihi, domin Allah ya tambayi masu gaskiya akan gaskiyarsu. Ranar gobe kiyama, idan kiyama ta tashi, Allah ya ce faransa alallazina ursila ilayhim wa lanas'alanna al-mursalin falanqussanna alayhim bi'ilm wa ma kunna ghaibin. Faransa alallazina ursila ilayhim, lalle ne za mu tambayi wanda aka aiko musu manzanni, mutane gabaki daya za a tambaye su yau mai yajma'u ar-rusul fa yaqulu ma za ujibtum qalu la ilma lana innaka antal allamul ghuyub. Ranar da Allah zai tattara mutane gabaki daya da wanda aka aiko musu manzanni da su manzanni gabaki daya, Allah ya tambaye su manzanni sun zo muku. A karan farko za su ce manzanni ba su zo musu ba, amma da ƙarshe idan suka ga kowar bari da sun ce ma ja'ala min bashirin wala nazir, ba wani mai gargadi da ya zo mana. Amma ƙarshe idan sun ga sai su ce to bari mu faɗi gaskiya, hakika manzanni sun zo mana, amma fa kazzabna wa kunna, sai muka karyata muka ce Allah bai saukar da wani sako ba. Kaga yanzu fa tarafu bi zanni, sun tabbatar da laifukan su da baki da fasuqal li ashabi sa'id. Da ka su cewa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabi sa'id. Kace inda mun kasance muna ji, suna ji amma jin ba mai amfani ba. Kawai ce wal qaddar ala li jahannama kasira min al-jinn lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yabsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'am bal hum adall. Kaga suna da kullun suna ji amma jin ba mai amfani ba. Kunna nasma'u aw na'qilu, suna da zuciya amma zuciya ba mai amfani ba. Sun zama ulaika kal an'am, kamar dabbobi, hankalinsu, tunaninsu, jinsu, ganinsu bai amfani ba gare su. Da haka duk abin da za su zo su faɗa wa Allah, Allah
ba zai karbe shi a matsayin hujja ba, tunda za ka tuba ne kafin mutuwan ka ne Allah zai karba. Amma wanda bai tuba sai lokacin da mala'ikan mutuwa ya zo shafi makogoransa yake cewa ya tuba, Allah ba zai karbi tubansa ba. وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن والذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما. Allah ba zai karɓi mutumin da bai tuba ba sai lokacin da mutuwa ta zo masa, ko kuma mutumin da yake kan kafirci sai da ya ga uwar bari lokacin da ruwa ya kare wa ɗan gado ya ce ya tuba. Allah ba ya karɓi wannan tuban da baki daya. Dan haka a koda yaushe abin da ya kamata mutum ya yi kokari ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala kafin wannan ranar tambayar ta zo. Za a tambayi su manzanni, idan aka tambaye su kowane annabi kowane manzo sai ce ku tambayi yan al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su ne shaidan da ma da ce wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'ala an-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida fa kayfa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika 'ala ha'ula'i shahida. Wato Allah shi ya zaɓi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zaɓi al'ummarsa domin ta zama shaida ga dukkanin al'ummun da suka zo. Kowace al'umma idan aka zo aka tambayi annabinta sai annabin ya ce a tambayi al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al'umma annabi ne da aka tambaye shi sai ce a tambayi malaman al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce tabbas Allah ya aiko annabi ne. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم ألف سنة إلا 50 عاما. هذا شكرا كله باحث. هذا النبي نوح عليه السلام يا يدري. وإلى عاد أخاهم هودا وإلى ثمود أخاهم صالح. قوة الأمة أكثر بيا أقول آية دمتانا النبي محمد صلى الله عليه وسلم زاس بيا أمسعين هجة سوى الله يعيبه النبي. idan aka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka tambaye shi ta ce wajina bika ala haula'i shahida, ya kuma sai mu zo da kai mai shaida akan wannan al'umma. Shi kuma abin da zai ce duk tambaya ce ta kasaita, shi kuma sai ba da ansa ta kasaita. Allah ya sani ya ce wa ma kunna ga'ibina, amma ga shi yana tambaya tana ce farar sanna alaihi bi ilmi wa ma kunna ga'ibin. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗannan duk sun ba da shaidar cewa annaba sun zo, ina sun samu labarin annaba sun zo a cikin sakon annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi kenan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya isar da sakon sa kenan, shine bi yasna sadiqina an sidqi wa adda. Yanzu masu gaskiya yau mai yanku sadiqina sidqu, kaga annabi Isa za a tambaye shi a aka kurta lin nas takhizini wa min ilahi min dunillah sai qala subhanaka. Kai ne kace wa kiristoci su rike ka a matsayin Allah da ma'aikiyarka da trinity Allah uku. Yace ma kuntu lahu illa ma amartani, wallahi ban faɗa musu wata magana ba sai abin da ka umarce ni. Abin da ka umarce ni kuma na zo na ce musu inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'budu hada siratun mustaqim. Shine abin da na faɗa musu. Yanzu Allah ni dai lokacin da nake rayuwa abin da nake amma falamma tawaffaitani kunta anta alaihim raqib. Da ƙarshe sai yake ce in tu'azibhum fa innahum ibadu wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Amma duk da haka sai annabi Isa alaihi salam ya ce to Allah in kai musu azaba bayan da sun cancanci a musu azaba sai sun bauta ma wani wanda ba kai ba, amma idan ka musu gafara Allah antal aziz al hakim sai da ce a'a. قال لو هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم. wato ranar wannan yin shine ranar da masu gaskiya gaskiyarsu za ta amfane su ne lokacin da ake yas'alu sadiqina an sidqihim kenan, ake tambayar masu gaskiya akan gaskiyarsu sai ta amfane su su shiga aljanna. Amma wanda bai bauta wa Allah ba akan addinin gaskiya su kuma sun zama kafirai, bai zai faru da su sai ana cewa adda lil kafirina azaban alima, ai kafirin azaba mai radi da kafirai. sai Allah ce أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا. نعم، تبارك الله سبحانه وتعالى يزيافك على مسألة النبي محمد صلى الله عليه وسلم da manzanni musamman ulil azmi min ar-rusul. To nan kuma sai aka sake dawowa tunatar da mu'minai ni'ima da Allah ya musu musamman yakin asa wanda da ba sura muke
subhanahu wa ta'ala ya taimaki musulmi a wannan yaki shine wa yawma hudayn da adabtu kasratu lokacin da suka zo wajen 10,000 suna cewa in dai har a yawa ne ba za a rinjaye su ba sai gashi kuma daga ƙarshe har sai da suka ido da yare da fata suka fara gudu sai Allah ya kawo musu agaji daga baya to nan yawmul ahzab shi ma an samu mutanen makka ƙurayshawa sun zo da niyyar za su tumbuki musulmi da musulunci a garin madina haka kuma suka samu mutanen gafafan su ma larabawa ne kafirai suna da ƙawancen dangi da larabawa ƙurayshawa a wannan lokaci suka zo da niyyar za su zo su tumbuki musulmi da musulunci a madina da ƙarshe ma kuma su ma yahudawa banu ƙuraizata suna cikin garin madina dama da su aka shirya waya aka shirya gadon wannan rikicin yadda za a zo a yaƙi musulmi ta sama ta ƙasa ta kowane ɓangare su kuma su yaƙi musulmi a cikin gida to shi Allah ke tunatar da mutane a matsayin ni'ima Allah ce ya ayyuhal ladina amanu ya kuma kuka ba da gaskiya wa zkuru ni'matallahi alaikum ku tuna baiwa da ni'ima da Allah ya gare ku duk da cewa kuna masu rauni masu ƙarancin adadi idan aka haɗa da ainihin kafirai idan za a tukun junudu lokacin da rundunar kafirai ƙungiya suka zo muku domin a lokacin ana tunanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa ta kafa baki daya waɗanda suka ba da lambobi masu yawa an ce 3,000 wadanda sun ce ma 300 ne amma kusan dai masu cewa 3,000 su ne al'alman da suka fi rinjaye to ka ɗauki mutane 3,000 sannan ka haɗa da wasu kafirai 12,000 suka zo za su yaƙi mutane 3,000 waɗansu ma suna cewa sun ma fi haka adadin kafiran ya fi haka domin makka ce da kawayen dangin ta gabaki daya kamar yadda kasancewa a 89 lokacin da majalisar ɗinkin duniya amerika da faransa suka zo za su yaƙi saddam hussein a 89 a wannan lokacin da aka yaƙi tekun fasha ƙasa 35 waɗanda suka haɗu a kan saddam hussein kuma a wannan lokacin allah bai ba su nasara an gane sai da aka haɗa da butulun musulmi wancan bush uba ya gama bai ci nasara ba sai bush ɗa ya zo tare shi da ainihin kuma butulun munafukai suka zo aka ci nasara a kan saddam hussein an gane ko haka kuma aka zo za a ci nasara a garin madina ga manzo allah sallallahu alaihi wasallam ga yahudan banu nadir da banu quraiza inda suka warware alƙawari da suka yi da manzo allah sallallahu alaihi wasallam to a lokacin sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito farfajiyar masallaci yake cewa ainihin sahabbai cewa a bashi shawara to daga nan al'ansa al-muhajirun suka ba da shawarar cewa bai kamata mu tsaya a cikin gari ba mu fita wajen gari mutanen madina waɗanda suke kuma su ma masu ƙananan shekaru masu hamasa suka ce tabbas mun koyi da bayan abin da ainihin manya-manyan mutane al-muhajiruna suka faɗa daga ƙarshe shi Abdullahi bin Ubay bin Sulul shi kuma sai ce a'a mu tsaya a cikin gida mu tsaya a cikin garin Madina ga mata ga yara ƙanana mu ɗora ƴaƴanmu a kan gidajenmu mu ba su dutsuna da za su rika jifan kafirai idan sun shigo ka ce wannan rubabbun dubara ce idan haka suka zo yaƙi ya sami mu a cikin gida yaƙi ya gama da kuke da ƙarshe dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya karbi shawarar al-muhajirin da waɗanda suka koyi da bayan su daga cikin al-ansar to wannan abu sai ya yi ma ainihin Abdullahi bin Ubay bin Sulul zafi ta yaya za a yi a karbi shawarar baƙi ta yaya za a karbi shawarar yara ƙanana a bar su manya-manyan mutane ya ce shi annabi mai je yaƙi jifa ya yi wani adadi daga cikin ainihin mayaka waɗanda dukkan da ake magana in ma sun kai ya ibi wani adadi na surukansa da fadawansa da abunan arzikinsa wanda suka gani ba za su iya saba masa ya zo ya ibi waɗannan mutanen kaga yanzu kuma adadin musulmi ya ƙara rabuwa bayan sun fita wajen gari manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana zaune yana tunani ya za a yi Salman al-Farisi wanda ya fito da ƙasar Farisa wanda take Iran a yau kenan ya zo ya kalli Madina gabaki ɗaya ya hau wani dutse ya kalli Madina tana zagaye da duwatsu
sai dai waɗansu kwanoni ne kawai babu duwatsu. Da ya duba ya su ɗin wannan sai da wace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi na da wata shawara a zo a zagaye Madina a haƙo yashi da duwatsu a zagaye Madina sai mu samu kofa wadda wuce ba ta wuce biyu ba ko ɗaya. Abokanin gabanmu suna da yawa idan suka zo yanzu ba za su iya haura ba da baki ɗaya. Duk mai ƙarar kwanan da ya ce zai hau dutse ya hau ya shiga inda muke za mu kwaro shi ko da kibiya ko da mashi. Salman Faris ya bada wannan shawara manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yarda aka yi wannan shine abu da ake ce masa khandaq kenan yakin khandaq. To wannan yakin khandaq shine kuma yakin ahzab. Tunda Al-Qur'ani ya ce masa ahzab shi kenan sai mu bar shi akan khandaq ahzab din kenan gaba ɗaya. Amma shine khandaq shine ainihin ahzab. Ina fata an gane. To wannan khandaq da Salman Faris bayan da shawara ita ce aka samu yakin da sunan khandaq. Da suka zo mutanen Makka daga Fari sun zo Madina amma sai suka ka canza musu gaba kida bayan da suka santa ba. Sai suka ce tun da sun shiga ku kyale su za su fito neman abinci ko neman ruwa mu kun mu zauna mai ta cin abin da muka zo da shi za su fito in ban mu gama shiga ba za mu gama fita. To suna irin wannan akan haka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa yake cewa wane ne zai je ya samu labarin makiya wa shi zai samu ya je ya leƙin asiri ya kama labarin abokan gabanmu abokan halayenmu. Aka yi shi sai ga da uku manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai kalli Huzaifa ce wallahi ni ma kai na asu yake shi ma baya son ya ce shi amma kaddara sai ta zaɓo shi. Annabi ce zo ku zai ka je ka samu mana labari amma duk abin da ka gani kar ka ɗau mataki sai bayan ka zo da labari. Haka Huzaifa ya tashi ya tafi cikin wannan duwatsun da ya fita ya ji dama cikin dare ne ga duhu sannan kuma Allah ya aiko iska fa sanna alaihi alaihi fa sanna alaihi rihan in ka sana Qur'ani da ka ce maka riha babu alkhairi a ciki riha musassarin ati riha adim duk wani riha da zai zo Qur'ani babu alkhairi a cikin shi in alkhairi ne zo a riha riya mubasharat yake riya nawasiha za ka ce wanda zai zo da ainihin ya barbari girgije da sauransu amma riha na azaba ne a cikin Al-Qur'ani kamar da kai ya ce madaru wa Allah alaihi matsara shi ma azaba ne amma ya ce ma ɗaurura ka wannan ruwa ne na sama kenan ko gais shine ruwan sama amma da ya ce matsar to azaba kenan. To nan sai Allah ya aiko musu iska bayan Allah ya aiko na iskan da ya kakkarya rumfunansu ya kakkarya tukanansu da suka dora abinci gabaki ɗaya iska ya sa su a gaba. Huzaifa ya je tsakiyar inda Abu Sufyan yake shine kuma da duwar sha'a da lokaci ya duba Abu Sufyan yana da hazaka sai jin motsi ya duba sai ce kowa ya kama hannun ɗan uwansa ya tambayi sunan shi. Ko sai fada ba kuma Allah ya taimake shi da zafin nama sai ya kama hannun na kusa da shi sai ce me sunan ka Allah zai kama hannun shi amma inda ya tsaya kada soja ga sai ka samu zafin nama kenan ana ba da wani umarni ko sai kama wani ya ce me sunan ka aka sira inda sai ya sake an kama hannunsa ta ga wajen inda za a gane wane ne. To wannan alamar da aka bayar yanzu Abu Sufyan bai samu ainihin cin nasara ba bai gano ba wanda ya shiga ba ciki. To kuma kar ya nuna wa ainihin mutanen nan ya ji tsoro ga iska Allah ya aiko din an da ta mala'iku aka aiko kamar da suratul A'raf ta faɗa mana mala'iku aka aiko suka zo suka rika watsa musu ainihin sakonkwani da yashi a cikin ido gabaki daya a karya ainihin tukanansu da rumfunansu gabaki daya. To sai Abu Sufyan ya ce wannan gurin babu alkhairi a ciki ku tashi ku tafi. Shine Huzaifa yake cewa a lokacin da Abu Sufyan ya zo zai kama dokinsa yana kusa da ni ina da damar da zan iya fille masa kai amma manzon Allah ya bani sharadi ya ce kar in yi komi sai na da masa labari. Ka kenan dan ne kan asiri a cikin ainihin sojoji a wajen yakin kenan shi ne Allah ya fa asana alaihi sai muka aika musu rihan iska ta zama rundunar ubangiji dama wa ya alhamdulillah
da kuke aiwatarwa ku sahabbai idan ka ce bima ya amaluna qira'a da suke sa ya amaluna kuma su mu ci da abin da suke shiryawa Allah basiran ne ne sai Allah ya ce ni isja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa izagatil الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا. نعم الله يكرم labarin cewa ni'imar da Allah ya muna kamar an tambaya menene bayan ya aiko iska da rundunar da ba a gani wanda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an tambayi an taimake shi da abubuwa guda biyar wanda ba a ba wani annabi ba in ba shi ba tusawa kafirai tsoro tafiyan wata daya idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai yaki da kafirai tafiyan wata daya to sai Allah ya sa zuciyar hantar kafirai ta kadu tun kafin ya zo wannan ya faru a yakin ainihin tabuka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi da sauran yaƙoƙi da aka yi sannan kuma Allah ya sanya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƙasa ta zama masallaci duk inda sallah ta samu mutum musulmi yana iya tsayawa ya sallah sabanin annabawa da suka gabata kowane annabi sai dai yi sallah a masallacinsa kamar yadda za ka ga cewa kiristoci in ka je in babu coci a garin da ka sauka sai dai kai addu'a ka kai sujada a ɗakin ka ba za ka je wata majami'a ba kai sujada sai da ba a baka wannan dama ba amma kowane masallaci za ka kai ka je kai sallah an yi sallah na ƙarfin da juma'a sai ga wani ƙarfin da rabi sai ka je kai sallah ka baka da matsala amma su ba su da wani sannan kuma an sanya wa musulmi idan bai samu ƙasa da bai samu ruwa ba ya yi taimama da ƙasa kuma taimama da ƙasa shafar fuska ne da hannaye kaɗai ba za ka yi taimaman wani bawan Allah ba shi ya nemi ruwa bai samu ba da ya kafa ta sallah ya ga to a bayan sallah da ɗaura sai ya zo ƙasa ya zo ɗauke yashi ya goga wa hannunsa ya goga wa kansa ya goga wa ƙafafunsa ya tashi zai kafa sallah akwai wani mutum ƙarƙashin wata bishiya sai da wani dutse sai ya jiba a gabansa ana jiba da jiban ta bada a gabansa sai juya ya ga daga ina ake wannan jiba yana duba wancan mutumin da ke karkashin bishiya shine mai jiba sai yake nuna masa haka wani abin nufi bai shaka yashi ba a hancinsa bai sa yashi ba a bakinsa bai shaka yashi bai sa yashi ba a kunnensa a sa ba zai yi ko to shi ne daga nan dama an ce karamin sani hukuni sai koma wurin wannan malamin mai kiransa ya ake kai masu yi nuna masa ga yadda da famsu ko rubutu da kuma ake ku shafi fuskokin ku da hana shi ne abin da ake taimama kenan to kaga musulunci a ba mu dama mu yi taimama sannan kuma kowane annabi idan yi yaki sai ɗauko ganimar yakinsa sai a aje ta akan dutse faramin dutse sai Allah ya aiko wuta sai ta zo ta cinye wannan ganimar da aka yi to Allah ya yarda da yakin da aka yi in kuka ba ta zo ta cinye ba ba shi kenan Allah bai yarda da yakin da suka fi su masu ta kuka sun yi laifi a cikin yakin su amma shi kuma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da al'ummarsa idan suka yi yaki an ba su ci ganima wa lahu annama ganimtum min shay fa ana la hukumu sunnah wa rasulihi aga wa yasalika al anfal bil anfal bil anfal da ganima duka ma'anarsa daya ma afa Allah ala rasuli fa ma awtaftum alaihi min kayd wala rikab bai kuma ita ma ganima ce amma ganima ce wanda fa ma awtaftum alaihi min kayd wala rikab ba wata wahala da aka yi tsaranin bushiya ne kawai an same ta bigis a maho kawai aka same ta ba wahala to wannan kuma kasar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi yawa a ciki to an ba manzo Allah dama ya ci ainihin ganima sannan da ceto da aka ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kowane annabi ana aiko shi zuwa ga al'ummansa kadai amma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an aike shi ne zuwa ga al'umma ga baki ɗaya wani annabi su ce ya qaumi ya bani isra'ila amma shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce cewa yake qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaykum jami'a ina fata Allah idan min fawqikum lokacin da kafirai suka zo muku to min fawqi anan ba sama ba tunda wani lokacin babu jirgin sama inda a yanzu ne sai a ce min fawqi ana magana jirgin sama abin da ake nufi min fawqi lokacin da kafirai suka yi sansani gabas da garin Madina wa min asfali minkum wa min asfala
min samu abu amma sai ce wa min asfala a madadin wa min asfali sai ce wa min asfala kuma ba ka da na hankula ka canza shi haka yake ina fata an gane to asfala abin da yake wato kasan garin Madina ta yamma ke yanzu fau garin Madina ta gabas asfala garin Madina na ainihin yamma wanda suka zo daga tudannin Makka da tudannin Madina da kuma cikin fari na garin ainihin Madina shine asfala ne sannan kuma da su Banu Quraiza da Banu Nadir wanda suke kuma suna tare su tsakiya ke kaga ko ina an zo za a yaƙe su yaƙi zai ci su ta ko'ina wai zagatin afsa lokacin da idan ka munafukai suka fito tulu-tulu saboda tsoro wa balagatin qulubul hanaji sannan kuma zuciya ta zo iya ainihin makogoro saboda ainihin tashin hankali wata zunnuna wannan waɗanda suka yi mummunan zato su ne munafukai kenan suka yi mummunan zato ga Allah subhanahu wa ta'ala suna cewa Allah yan kalimar rasul wal mu'minina ila ahlihim abada suna tunanin manzo Allah ba zai dawo da mu'minai zuwa iyalansu salim alim sai ga shi ayyukan musulmi ga baki daya هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله Allah ta ce wa malika nan ganin waɗancan kafirai da suke gabacin Madina da kafirai da suke yammacin Madina da kafirai da ke cikin gida to shine sai iftarar mu'minin Allah ya jarrabe mu'minai don wannan jarrabawa ne dama Allah ce ma kana da wani zarar mu'minin ala ma'a alai hatta yabiza al-khabisa min at-tayyib wato Allah ba zai bar musulmi ba wani kace kayan imani har sai an tantance wani ne mai imani na gaskiya wani ne mai imani na gogi kaga kenan daga nan suna gane cewa masu imani na gaskiya sun tsaya kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amma munafiqai cikin su ya ruwa wajen su zai da shiga da tsoro ya kama su mai tsanani wa idh yaqulu lil munafiqina tuna lokacin da munafiqai suke cewa wallazina fi qulubihim marad da wanda suke da rashin lafiya ta munafunci da shakka a cikin zukatunsu suna cewa ma wa'ada Allahu wa rasuluhu manzon Allah da Allah ba sai wani alƙawari ba sai dai kawai domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin yana zaune da sahabbansa yana neman a bashi shawara amma yake cewa sahabbansa cewa za mu ci farisa za mu ci rum sai munafikai suka fara kallon junansu sai wannan ya kalli wannan ya kalli wannan mu yanzu da muke neman haɗin da mutum zai je ba haya ya kasa samu amma wani mutum ya zo daga cewa za mu ci farisa wanda lokacin farisa ita ce super power sannan da ƙasar italy da muke magana shi kuma a lokacin madina ta zo ta musu kunci amma ga shi yana ce musu za su ci waɗannan garuruwa to kaga wannan sai suke ce a ɗaurin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa musu kawai nasu da kawai yake na illa qurratun وإذ قالت طائفة منهم يا أهل يثرب لا مقام لكم فارجعوا ويستأذن فريق منهم النبي يقولون إن بيوتنا عورة وما هي بعورة إن يريدون إلا فرارا. Allah ce wani kuma bayan an samu munafikai masu shakka a zuciyarsu suna cewa manzo Allah ya rubuce su da ya kawo su a wannan wuri sannan sai aka samu wata kungiya daga dai cikin munafikan suna cewa ya ahla yasrib ya mutanen Madina yasrib sunan Madina ne kafin zuwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya haskaka ta bayan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya haskaka ta sai ka ce al-Madinatul Munawwara amma da ta yasrib saboda su suna yawan kawo banza sai aka ba su da suna ke salamu qama akwai kira da salamu qama akwai masu kalamu qama akwai masu kalamu qama wato ba ku da tabbaci ba ku da wurin zama farko ne wanda ba ku da kai ku kai ku warware wurin ko a gida daga nan bayan su wanda shawara da su sai aka samu wasu da aka kai ku bai ku nabiya sai aka samu ɗan tsaye da ku daga ciki suna neman annabi ya ba su dama su tafi to kuma da ya kasu ne wurin kada aka gaba gida yau wurin suka suna tafi na wurin kada wallahi ya kada ba ku masu tsaro ka su kuma da ya ta wurin gaba da ya kara a ɗaukar da wai shi ne wurin su
da iyalansu sun yi musu addinin musulunci da makarar sai ku sama wani da yawa gidajen su ba su da masu tsaro ba a abin sun yi da ila ba so suke kawai su gudu ne so suke su gudu ka a kashe su da suna tunanin cewa Allah da zama da Allah sallallahu alaihi wasallam da wanda zai ba shi kasa na lafiya ولو دخلت عليهم أقطارها ثم سئلوا الفتنة لأتوها وما تلبثوا بها إلا يسيرا. التي ولو دخلت عليهم من أقطارها ولا تنشروا ستقوة ولا تقوة لسلسلة ثم سمنا سئلوا الفتنة سنة لمن الفتنة عن شفاعة سألوا الله تعالى تكون فتنة ويكون عند لله فتنة ويكون لها شفاعة سنقول لا أتوها لا تقول وما تلبس بها إلا أما تحت مستقراتها راحت من السكارة ولا سنقول sun dawo gida sun zauna to da wani shirwa a cikin sami su sai dai sun mutu domin kan mutuwa guda ne almawar bayan amma sun bi sai maka da bai gairi duk wanda bai mutu da kai tun takobi ba to zai mutu da wani abu wanda ba takobi ba dole ne sai ya mutu to duk ta fito daga wajen yaki ta dawo gida ba shi ne zai baka tsawon shekaru ba kana zuwa ba su sai kashe ka amma da ka tsaya can kayan shahada shikenan wani ya dawo ya gudu daga wajen yaki yana zuwa gida kawai alma mota ta zo ta kashe shi akwai mutane da sun aka ce su gudu suna zuwa ya zo zai keta da titi mota ta kashe shi aga da ya tsaya cikin kwanan ya kare amma da ya tsaya kaga ya taimaki kasansa yanzu ya dawo kuma ya gudu ya ja mutu iyalansa abin kunya ya gudu da wajen yaki Allah ya kare wanda ya kare na karanta ولقد كانوا عاهدوا الله من قبل لا يولون الأدبار وكان عهد الله مسؤولا. ولقد كانوا سوى لما سوى الوظيفة daga wani yaki gashi kuwa ahadullah min qabl sun yi wa Allah alƙawari wancan yakin Hunayn sun yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam alƙawari cewa idan suka haɗa da abokan gaba za su nuna musu cewa ba su ma mazaje ne amma gashi kuma yanzu suna neman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su dama su gudu su koma gida da nufin cewa wani gidajen su ba su rufe ba gidajen su ba mai tsaro amma su ne suka yi wa Allah alƙawari min qabl cewa la yawalluna al-adbar ba za su gudu ba za su juya da baya ba a wani yaki ba za su ba abokan gaba baya ba wa kana ahdullahi mas'ula sani kuma alƙawarin Allah kuma abin tambaya yadda kuka Allah wani alƙawarin tabbas ranar gobe kiyama zai tambaye ku sai Allah ce ne kullun ينفعكم الفرار إن فررتم من الموت أو القتل وإذا لا تمتعون إلا قليلا. قل من ذا الذي يعصمكم من الله إن أراد بكم سوءا أو أراد بكم رحمة ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا. قل الله يا رسول الله فقد مسلم ينفعكم الفرار gudun da kuka yi na cewa wai inna buyutana aura to wannan gudun da kuka yi ba zai amfane ku da komai ba in farautu min al-maut wai idan kun gudu daga mutuwa to kana zuwa gida aina ma ka kun yidrukum al-maut wa la kuntum fi burujin mushayyada duk inda kuke to mutuwa za ta ta sale shine Allah yake cewa kafirai da munafikai suna son ainihin rayuwar duniya wanda ahlul dawla al-fasana ɗayansu yana na ma ya mutu sai na ma da ya rayu a duniya tsawon shekara to wannan shekara da wanda za ka yi idan da mutuwa ta zo maka ba ko bi maza hafi ina da ɗaki ne ba zai kare shi daga ainihin azaba ba zai nisantar da shi daga azaba zai ce wa lau ushta alfan summa alfaini ba'daha fala budda min yawmin tasiru min al-qabr da za ka samu shekara sannan kuma ka ƙara shekara biyu ba shekara biyu ba fala budda ba maka akwai ranar da ka gangara zuwa ƙabari kullum da kusa wa in tsara salama duk shi kowane mutum da mace ta haife shi duk tsawon lafiyar da Allah ya baka duk tsawon shekarun da Allah ya baka akwai ranar da ka ɗauke ka kan karan gado makara a kai ka ainihin
to da haka idan ka zo da wajen yaki mutuwa za ta zo ta same ka shi ne fararru min al-maut aw al-qatl ko kuma kisa wai dan kuma idan kuka dawo gida ku sani cewa ba za ku ji daɗi ba a duniya in da kalilan sai dan kadan dan kai lokacin mutuwan Allah ka kira yau ku baki da zulumin ku yana cin dinkin Allah zai tabbaye ku gudun da kuka yi a wajen yaki sai da ce kulka ce da su ya rasulullah man alladhi ya'asukum min Allah idan kuka gudu daga wajen yaki kuka zo kiyama ta tashi wani ne zai kare ku wani ne zai kare ku daga Allah in arada bikum su'a idan Allah ya nufaci halakar da ku aw arada bikum rahama ko kuma idan Allah ya nufaci rahama da alkhairi a gare ku wani ne zai kare ku wala yajiduna lakum min dunillahi waliyya za su samu wani ba wanda bayan Allah wani masoyi wanda zai amfane su ya kare su daga azabar da Allah ya rubuta zuwa gare su wala nasira ko kuma mai taimako wanda zai taimake su ya tuke musu azaba lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya niyyar kama su da azaba da ba ku yi Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ga ƴan uwa masu bin karatuka da wanda suke nan da wanda ma suke nesa na Najeriya da na waje duka akwai sabon YouTube account da aka buɗe wannan karatu da masallaci kuma za a ci gaba da sallar karatuka gaba ɗaya insha Allah. Sunansa shine Harakatu Live saboda haka duk wanda ya tafi zai an gama abun a yi saboda ita ce Abdul Times Multimedia saboda haka malam sai a yi masa addu'a saboda musamman yan uwa da suke bin karatuka daga kasashe na makwabta za su bi da yawa waɗanda suke bibiyar karatuttuka insha Allah na ga ana shi ke nan ba matsala kana fatan wani bawan Allah ya saka masa da alkhairi kuma abin da muke ta kira a yi karatu a yi kun ga yadda ta koma da duk wanda bai yi karatu ba duniya za ta tafi ta bashi ko ya ba Allah kuma wannan nauyi muna fata ku ne da wannan ta Allah ya kara ku da gidi kuma Allah ya sa barka cikin nama da wada wannan ibada da muke ana sa kuma tana da kuma Allah ana gafa ta mu da kuma da rayuwa ta mu da Allah ta mu da imani muna da ƴaƴa wanda suke so muna da aure da su da ba su da aure muna da ƴaƴa wanda suke so aure da su da ba su mata na bare wanda da kuma ana kaman magani Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid subhana rabbika rabbil izzati amma